da wannan jakar unguwa ce ma ka rasa me za. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya abokina. Abokina. Kwana biyu. Wallahi unguwan nan munafukai sun yawa. Wallahi. Wannan munafukai sun yawa. Ta yaya za a yi kana wucewa takun kama irga shi ake. Abinci yau wannan zaka sa a baki sai mutane sun lissafa ma. Ta yaya rayuwa za ta yi haka. Yanzu ka san me yake faruwa? Mai gari ya yabo wasu jahilai kawai jahilci ake a garin. Me garin? Me garin. Inna lillahi. A aikace ake yi ba wai abin zai daure ma kai. Gaskiya me gari. Dama mai garin nan ka san menene? Ni na dade ina da kwansa a zuciyata kawai cewar in ce mai jahilin ne dai kawai nake ganin kaman da wallahi abokina kan ni mu ma zama banda school. jahilai gabaki daya. Wallahi abokina ni ma banda school da tun na ba unguwan nan. To shikenan ka san me zai faru? A'a. Gaskiya ina da Wallahi haka ya kamata. ka san me yake faruwa a garin nan? Wallahi munafurci kawai tun tagariyarsa ake aiwatarwa. Gaskiya ana jahilci a fada. Mai gari ya tattaro wasu daban Wallahi suna can suna harkar jahilcinsu da shi mai garin wannan kuma gari ne babban gari mai alfarma wanda baya ma magana garin nan ake baya ma magana sa suke kuma iyayensa wanda suka haife shi su ba haka suke Hakan za su bata mana gari. ana Ana yaban mai gari. A zo a bata mana gari. kwanaki ma an yi wasu baki Ni ma na ga an yi wasu baki wanda sun zo ɗan waje abokanan adawanmu wanda aka da yi gari fada. da gari wanda muke su ne wanda muke tashin tahina sun zo sun ga jahilcin mai gari yanzu dan Allah asirin ba ya bayyana ai shi ciki ba an yi shi bane iya dan tuwo ciki ma ma'ajin sirri ko ba haka ba Haka ne wallahi. to amma ba damuwa ni ban san dai wani mataki za ka ɗauka ba ni dai zuciyata ina nan ina rai wasu abubuwa wanda za su kasance a zahiri Mamman Gizago, ku kasance da tashar mu mai suna Makauniya TV, ‘yar yayi. ai ga idan muna muku tallan manhajar mu Makauniya TV ko da naka kaso da wani Sunana Saifullahi Ramazan gina inkiya SS mata ku kasance da Makauniyar TV wacce ake yayi a yanzu. Mun gode. Sunana Sa'id wanda kuma sani da ɗan kame. Ina kira ga masu kallon mu ku kasance da Makauniya TV. Muhammad Garba wanda aka fi sani da Ismol, ku kasance da Makauniya TV.